want your business to grow, make I tell you where you go. Just one click away. Niger branching. Ina al'ummar birnin tarayya Abuja da kewaye, albishirinku maza da mata, muna gabatar muku da kasuwar baje koli ta MVC. Ku sha kurminku domin kuwa kakarku ta yanke saka. Sama da vendors 130 ne za su kawo kayayyaki daban-daban waɗanda za su fito daga sassa mabambanta na faɗin ƙasar nan, kai har ma da ƙasashen waje. Za a baje kayayyakin ƙawa da ƙawa, kama daga kayan ado, kayan ƙamshi, kayan kicin har ma da abinci. Za ku samu komai cikin araharen gwame da rahusa, kayayyaki masu kyau da ba ku taba gani ba. Ku tattaro ku zo domin gani wa idanunku. An tanadi guri na musamman domin killace 'ya'yanku yayin siyayya. Maza ku garzayo domin siyan kayayyakin shagulgulanku kamar bukukuwan Kirsimati cikin rangwame da rahusa. Kasuwar baje kolin za ta gudana ne na tsawon kwana biyu kacal, wato ranar 12 da 13 ga watan Nuwamban shekara ta 2022 a Rainbow Event Center Abuja da ke plot 1193A off Southern Parkway Garki Area 8 Abuja. Za kuma ake budewa tun daga misalin karfe 9 na safe har zuwa misalin karfe 8 na dare. Kasuwar baje koli ta NBC. Arha da karko a tafin hannunku. Sai kun zo. 9 AM to 8 PM.